ce ba kin taba gani inda aka sarrafa masara da cheese to in baki taba gani ba aya biyu wannan da ka same shi da daddare kana kallo yana gefe ku kana jin karatun Qur'ani kana dan jefawa ya salam ya kuke ganin dadin shi haba wa ni dai fa akwai kwadayi kala kala mai iya shi saba te wai akara da bra da bra uho ko ya ke pronouncing wannan lamari o gashi nan din ta gama ta zo ta zuba butter a cikin tukunya sai ta kawo da fafiyar masaranta da muka babbare muka kuciciri yawa sai aka zuba aka ka oregano da black pepper da kuma dan yaji kadan aka zuba a tsanan jiren in kina son magi ki saka sabir dan galmagalmi so sai muka kawo mozzarella cheese ta zuba gani aka jijjuya ya salam kun gani cheese lovers da ku nake cheese lovers da ku nake daɗi ne da abun nan ya salam so in har gama sai ki zo ki kawo mozzarella cheese in ki dan dadura a gefe kin san ta zafi so zai narki daɗi ha ya salam nace ba ku riƙa taimaka kuna subscribing a YouTube channel ina at Submer Kitchen love you guys bye.